وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واكتفى أثره إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ne muna barka da addu'a a wannan yammacin na yinin lahadi don ci gaba da karatun littafinmu da muke na umdatul ahkam min kalam khairul anam na shehin malami al-allamat al-hafiz abdulwahid ibn abdulgani bin abdulwahid bin ali al-maqdisi alayhi rahmatullahi ta'ala. za mu tashi farkon babul haid wanda shine babi na ƙarshe a babun tahara. malam yake cewa babu alhayd, babi da zai yi batu akan alhayd. abinda ake nufi da alhayd kamar yadda aka sani shine as-saylan, gudanar wani abu, har ma idan ake cewa abin nan alhawd ko hawd ko mirhab shine wurin da ruwa yake kwaranya ko yake gudana. So an yi amfani da lafazin alhayd dan ai nuni akan wani al'amari da yake samun mata. Shi yasa malamai suke cewa in kana a yaren larabci an ce alhayd ana nufin abin da yake kwaranya, amma a zahiri ana batu ne akan silanud dam min qubulil unsa بمقتضى الطبيعة في أوقات معلومة. wannan suke cewa abinda ake nufi da haiza a yaren larabci ko in ce a shari'ar musulunci shine ko a ce damun ya khruju min qubulil unsa, jini da yake fitowa ta gaban ya mace. kaga da namiji jini zai fito ta gabansa a kowane shekaru ne ba za a ce da shi yana haiza ba, tilas ya zama daga gaban mace. sannan macen ma ya zama daga gabanta ba daga baya ba. sannan suke cewa bi muqtada tabi'a, ya zama wannan al'amarin ya faru ne haka kawai ba tare da wani rauni ko faduwa ko kuma a ce za a yi mata kaciya ko wani dalili da yasa aka taba gurin ba. ana zaman lafiya jini ya fito daga gabanta a wasu shekaru wanda yawanci an fi tsammanin za su fito a wannan shekarun. sannan injinin ya fito ya ɗau kwanaki yana kwaranya, sa'an nan ya ɗauke, wanda dai za mu yi batu akan abin nan hanyoyin da ake gane ɗaukewarsa. amma dai batun fitowarsa wannan ya zamto abin nan ya fito a lokutan da ake tsammanin ya fito a lokacin da ake tsammani shi zai fitar da jini da zai fito wa ya mace la'alla lokacin da ake shayar da ita, ko kuma bayan haihuwar yarinya a ga jini na fitowa wanda baya da yawa. akan samu irin wannan wanda suke da coagulopathy, ɗaya daga cikin cututtuka haka na abin nan na dunkulewar jini idan an samu rauni. wasu lokuta idan estrogen ya yawa a jikin yaro bayan an haife shi haka, mata musamman ana samun jini na fita wanda bai da yawa haka daga gabansu. to kaga wannan babu mai hankalin da zai ce jinin al'ada ne saboda yanayin shekarun yara. amma idan aka yi nisa, aka yi shekarun da mace za ta iya fara jinin al'ada a hankalta a shari'ance, wannan abu ne da yake a buɗe kuma babu wani takaitaccen shekaru kamar yadda malamai suka ce. wasu daga cikin malaman malikiyya da ma wasu mazhabobi sun yi kokarin haddade cewa mace na fara jinin al'ada ne in ta kai shekara kaza. to wannan dai babu wani nassi da ya tabbatar da shi. misali mu ce in mace ta kai shekara 11 tilas sai ta fara jinin al'ada, in ta kai shekara 13 sai ta fara jini. wannan abu ne da za a kyale wa mata kayan su a duk lokacin da jini ya zo, ko shekarunta nawa ne, matukar ta abin nan ta kai shekarun da za a iya cewa jini ya zo, wannan lokacin sai a ɗauki wannan jinin a matsayin al'ada. haddadewar akwai matsala gaskiya kamar yadda na ishara a kai, kamar yadda Shafi'i yake faɗa dangane da wani malamin yake cewa mun yi rayuwa da matar da take jinin al'ada shekara ta 20, a yadda take da jika tana da shekara 21, tana da jika shekarunta 21. sai ta fara jinin al'ada tun shekara 8 ko 9, sannan ta yi aure, aka yi aurenta shekara guda bayan fara wannan alama.
sannan bayan nan ta haifi wannan yadda aka haifa tana da shekara 9 ita ma jini ya fara zuwa mata, suka yi aurenta shekara mai zuwa bayan ta fara jinin al'ada. Yace sai gashi wannan matar ta farko tana da jika shekarunta 21. So ba za a haddade cewa lalle sai ya ta kai kaza ba, da zarar jinin ya zo kawai a sallamawa hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala aka yi. Mukaddima ta biyu a ƙarƙashin babun kafin mu shiga hadisin shine yaushe aka fara jinin al'ada. Malaman musulunci kamar yadda Ibn Jarir da ya Tabari ya kawo a cikin tafsirinsa, ruwayar Abdullahi bin Abbas a ɗaya bangaren yana cewa an fara jinin al'ada ne cikin matan Banu Isra'il. Kamar asali farkon al'amari ba a jinin al'ada. Min da in ba manta ya zo a karatu manzo Allah yana cewa lau ba dan Banu Isra'il ba da nama bai dinga lalacewa ba. Yace asali nama idan aka ajiye shi duk kwanakin da zai yi da watannin da zai yi ba tare da ko an soya shi ko an abin nan ba zai lalace ba. Yace amma saboda Banu Isra'il Ubangiji subhanahu wata'ala ya sawa nama validity lokacin da idan ya wuce zai lalace, sai dai idan an sa shi an daskarar da shi a firji ko wani abu. Kuma abin ya faru lokacin da ake ciyar da su daga abincin aljanna, min da Allah ya faɗi wa anzalna alaikumul manna wassalwa. Wannan alman din shine abin nan ruwa ko suke ce abin nan mushroom, me sunanta da Hausa? Lemar faɗi, wasu suna ce kaciyar kare. To akwai dai wanda ake cikin wannan mushroom da yana da ana sa shi a cikin abinci haka. To akwai na aljanna na musamman da abin nan ubangiji yake saukan musu da shi, sai asaliwa wani nama ne na tsuntsayen aljanna. So da ubangiji yake saukan musu ya sa musu cewa za a dinga ciyar da su wannan abincin ne a kowane yini. Abincin zai zo musu sau ɗaya ko sau biyu. To amma ba a so mutum ya ajiye naman saboda ana son abin nan na gobe idan ya zo a wadatar da kowa. So su Banu Isra'il suna ga kamar alkawarin ubangiji akwai yiwuwar wataran su fusata ubangiji ya gaza, sai suke ajiye wannan naman. Asali bai kamata su ajiye ba. So da suke tanadin na gobe da na jibi, sai Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan din naman da aka ajiye bayan an riga an abin nan an kawo shi sai ya lalace. Sun ce sai wannan abin ya bi sauran al'amura, ba ma naman asalwa da ake saukan musu ba. So wannan Abdullahi bin Abbas da yana ga kamar su suka fara jinin al'ada saboda wasu abubuwa da suka dinga faruwa tsakaninsu da mazaje. Amma abin da ya zo ingantaccen hadisi daga manzo Allah alaihi salatu wassalam, hadisin Aisha da Allah yake cewa zalika shay'un katabahu Allah ala banati Adam. Ce wannan wani abu ne da Allah ya rubuta wa ƴaƴan Adam. Sun ce ƴaƴan Adam da ake nufi shine wanda Hawwa ta haifa. Ba wai tunda har mu ne yanzu a ce ƴan Adam. To amma ana nufin ƴan Adam na tsatsan Hawwa. Kamar yadda malamai suka yi tambayi, kuma lalle gaskiya wannan shi yafi cewa tun farkon halitta mata suna jinin al'ada, ba wai sun fara ne a wasu lokuta daga cikin lokuta ba. Kuma nan yake da kyau na yi tambihi akan irin zantuttukan da malamai ke kawo na tafsiri a wasu wurare, musamman a cikin tafsiran da ba a san su da tantance abubuwa ba, kawai kwasowa suke su dinga zubo abubuwa, hatta abubuwan da suke na ƙarairayi ko na Isra'iliyat. Irin a ce matan cikin suratu Yusuf sun yayyanke abin nan hannayen kamar yadda Allah ya ce wa qatana aydiyahunna wa qulna hasha lillah. Da aka ce wai a wannan munasabar ne wannan tsagun da yake hannayen mu ya auku. To dukan mu zuriyar waɗannan matan ne, ba zuriyar sauran jama'a waɗanda su ba su wannan abun hannun su yayi ba. Wanda wannan zahiri ƙarya ce, kuma ya zo cikin Isra'iliya dai malamai suna kawowa musamman a cikin tafsirai, amma dai zahirin karatu abun nan bai da asali. Kuma yana da kyau a dinga tantance abubuwan da za a samu cikin littafin tafsiri, saboda an fi samun karerayi da yawa a tafsiri da kuma sira, tarihi ko na manzon Allah ko na wasu daga cikin magabata. Malam yake cewa hadisin mu na farko a babu yace an Aisha radiyallahu ta'ala anha anna Fatimah bint Abi Hubaysh سألت النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقالت إني أستحاض فلا أطهر أفأدع الصلاة؟ قال لا، إن ذلك عرق، ولكن دعي الصلاة قدر الأيام التي كنت تحيضين فيها ثم اغسلي وصلي.
وفي رواية وليست في الحيضة فإذا أقبلت الحيضة فاترك الصلاة فيها فإذا ذهب قدرها فاغسلي عنك الدم وصلي. حديث مدى عائشة عليها رضوان الله تعالى أم المؤمنين take cewa Fatima binta Abi Hubaysh, wannan baiwa Allah mai suna Fatima binta Abi Hubaysh tana cikin mataye kusan guda 7 da suka zo da matsalar jinin al'ada suka tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda har malamai suke cewa hadisan jinin al'ada hadisai ne sanannu. Kana Fatima akwai na Hamna wanda malam bai kawo ba saboda baya kan sharadin Imam Bukhari. Abu Dawud ya fitar da hadisin Hamna binti Jahsh, sannan kuma akwai hadisin abin nan Ummu Habiba da sauransu waɗanda abin nan adadin su ya kai 7 ko zuwa 6 matan da suka zo da matsalar jinin al'ada suka tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan Abu Hubaysh din sunansa Qais bin al-Muttalib. Qais bin al-Muttalib saboda Abu Hubaysh al-kunya ne, yana da sunan yanka. Sunansa ne yanka shine Qais bin al-Muttalib. Malamai sun ce sanya Muttalib a cikin al'umma wannan ta manzon Allah alaihi salatu wassalam, ko a ce sunan mutum Abdul Muttalib, wannan bai halatta ba, saboda Muttalib baya daga cikin sunayen Ubangiji subhanahu wa ta'ala, bal sunaye ne da hatta a tarihi an sani sunaye ne da aka yi su a cikin zamani na jahiliya ko na shirka, sannan ma'aiki alaihi salatu wassalam ya kore waɗannan abubuwa. In har Muttalib ba sunan Ubangiji ba ne, kuma ya tabbata ba sifa ce ta Allah ba suna ne na Ubangiji ba, baya halatta mutum ya sa wa ɗansa Abdul Muttalib, kamar yadda malaman musulunci suka tabbatar da haka. Wannan baiwa Allah Fatima bintu Qais bin Muttalib take cewa abin nan Aisha take cewa ta tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, inni ustahadu fala adhur, take cewa jinin istihaba yana zuwa min ba na samun tsarki. Ma'anar wannan shine jinin al'adar zai zo sai yake tsayawa, wanda sautari mata idan jinin ya zo musu yana da kwanakin da yake tsayawa. Har ma malamai sun kasa mata gida 3 a wannan babu. Akwai wacce fara jinin al'adar ta kenan kamar a ce yau din nan ta balaga, so jinin al'ada zai fara zuwa mata alamun ta balaga kenan ta kai. So daga lokacin za ta fara kiyaye kwana nawa jinin yayi yana zuwa. Idan yayi kwana 3, yayi kwana 4, yayi kwana 5 sai ya daina zuwa, daga nan sai ta yi wanka ta ci gaba da sauran abubuwa. Yanzu sallah wajibi ne akan ta, ba kamar yadda take a da ba mustahabbi akan ta. Sannan sauran al'amura nan addini duka sun hau kanta yanzu kamar yadda suka hau kan iyayenta. To wasu kuma waɗanda ba mubtada'a ba, irin wanda jinin ya zo musu a lokacin farko, akwai wanda sun riga sun saba. Har mace takan iya gane cewa a sati na 2 a cikin kowane wata jininta zai zo, ko kuma tana tsammanin zuwan jininta, kuma ta san idan jinin ya zo sautari kwana nawa yake kafin ya ɗauke. So irin wannan ana ce da su waɗanda suka saba, sun san yadda al'amuran su suke zuwa. Sannan akwai wadda take mutahayyara, wanda ita za mu yi batu a kanta insha Allah a gaba. Sai kuma mace mai ciki, wanda sautari mace mai ciki jinin al'ada bai fiye zuwa mata ba, amma akwai daidaiku cikin mata da jini ke zuwa musu alhali suna da ciki. Duk da wannan malaman kamar likitoci suna ga kamar wata matsala ce da ya kamata a ce mace ta je ta ga likita a kai, amma addini malaman musulunci suna ga babu wani abin da zai hana a ce dan mace tana da ciki jinin al'ada ya zo mata, in ya zo a daidai irin lokutan da jinin ya saba zuwa mata. Ku ɗauka ciki ya shiga, an tabbatar da yanzu cewa akwai ciki, aka yi wata 1 wata 2 sai ta ga a wata na 3 jini ya zo mata a daidai lokacin da jinin al'ada yake zuwa. Wannan matsala ce tabbas, amma a gurin malaman addini shine cewa wannan al'amarin babu laifi, za ta daina sallah a daidai wannan lokutan, sannan ta jira ta ga yaushe jinin zai yanke, ya zama ta samu tsarki sai ta ci gaba da sauran mu'amalolinta. Amma yana buƙatar gaskiya kamar yadda na ambata a ce an ga likita akan wannan jinin, saboda yana ɗauke da wasu ma'anoni da yawa. Take cewa manzon Allah, inni ustahadu, jinin haida ta yana wuce misali, kamar yadda na bada misali baya tsayawa a kwana 5 din kenan, idan kwana 5 take yana wucewa. Fala aqur, bana ma samun ƙarfi kwata-kwata. Kace afa ada usala, shin zan iya daina sallah?
wannan al'amarin ya faru da wannan Fatima kusan shekara 7, ba wai kwana 7 ba, sai da ta yi shekara 7 jinin babu ranar da ya taɓa yankewa, sai dai ya ɗanyi season haka ya ɗanyi baya, amma kusan kullum tana cikin wannan yanayi. So wannan abin ya ɗan tayar mata da hankali, saboda in ta ce za ta biye yanzu saboda jini ba za ta yi sallah ba, a ɗau wa'annan shekarun a ce ba za a yi sallah ba, a ga akwai matsala. Shi yasa take gaya manzo Allah ta ce ita fa ma ba ta ganin ma wani abu tsarki, dan haka ya bata bayanin yadda za ta yi. Manzo Allah alaihi salam sai afa ada wassalam, manzo Allah ya ce la, ba za ki daina yin sallah ba. Yace inna zalika irqun, wannan wata jijiya ce, yar jijiya wadda take burtsar da jini. Malamai sun ce jijiyoyin jiki suna da sunayensu. So wata jijiya manzo Allah yake nufi a nan gurin, ta ta a riwaya manzo Allah ya ce sunan jijiya da suke zubo da jinin nan sunan ta'azil, ainun da maddi, sai za'un dalun mai dugo a kanta, sai lamun a ƙarshe azil. Wasu suke ce da ita sunan ta'azil da ra'un a ƙarshe madadin lam. Amma dai jijiyar wannan ita ce a wajen kusa da mahaifa wadda take burtsar da wannan jinin. Asalin jinin haiza kuma yana zuwa ne daga cikin mahaifa. To manzo Allah ya ce wannan jinin ba na cikin mahaifar bane, ba na haiza bane, jini ne da yake zuwa daga gefe. Yace walakin da'i sala qadara al-ayyam allati kunti tahidhi. Manzo Allah ya ce ki daidai na sallah gwargwadon kwanakin da kika san kina jinin al'ada a cikin su. Yace thumma ghusili wa salli, sannan idan kwanakin suka wuce ki sallah, ki wanka sannan ki sallah. A cikin hadisin mu idan muka lura za mu ga ma'aiki alaihi salatu wassalam yana karantar da mu cewa akwai jinin haiza, akwai kuma jinin istihaba. Jinin haiza shine wanda muka yi batu a kansa a farkon karatu. Jinin istihaba kuma shine jinin haiza da zai wuce kwanakinsa, sannan ya wuce da abin nan har mace ta gane cewa lalle wannan ba jinin al'ada ba ne. Idan aka samu irin wannan malamai suna ba wa mace zaɓi ɗayan uku don ta gane cewa yanzu wannan jinin al'adarta ne ko ba shi ba. Wanda bayan na ukun nan akwai na hudu, shine idan an rasa yadda za a yi. Misali mace jinin al'ada ya zo mata a wannan watan, yau ta balaga, tana ta bibiya, aka yi kwana 5 jini ya ɗauke. Kuma ana gane ɗaukewar jinin nan ta hanyar abin nan zuwan wani farin ruwa bayan jinin ya gama zuwa. To idan aka samu wannan farin ruwan ko wani ruwan ciwo haka alamun cewa ta gama jini kenan. Daga lokacin sai ta yi wanka ta ci gaba da sauran al'amuranta. Wata na biyu ya zo aka yi kwana 5 a daidai satin farko, ko a satin farko shi ma jini ya ƙara ɗaukewa. So idan aka yi haka na wasu watanni, matan nan yanzu ta gane cewa ita yanzu a duk farkon wata jini na zuwa mata kuma kwana 5 yake yi baya wuce haka. To mu dauka a ciki sai la Allah a wani wata daga cikin watanni sai jinin ya zo shi sai ya wuce kwana 5, ya je kwana 6, ya je 7, ya je 8. So yana wuce kwana 5 din ya kamata ta fara kokarin ganewa me yasa jinin nan ya wuce kwana 5 ba yadda ya saba ba. So shi yasa malamai suke cewa ta iya bambanta jinin ta hanyoyi guda 3. Hanyar farko shine ta duba duhun jinin, launinsa kenan. Jinin al'ada yana da duhu, baki ne. Jinin da ba na al'ada ba kuma irin wanda mutum irin na istihaba za a gan shi jazir kamar jinin mutum haka idan ya ji rauni. So daga lokacin ya kamata ta lura ta gani jinin ya fara zuwa baki mai duhu, aka yi kwana 5, a yau na 6 ko rana ta 7 yayi kalan jinin yake. Idan ta gan shi da duhu, jinin al'ada ne a ci gaba da tafiya. Idan ta ga kuma ya yi haske, daga lokacin za ta yi wanka ta ci gaba da sallata ko da jinin yana zuwa. Saboda yanzu yana nuna ba shi ne na al'adar can ba, wata matsala aka samu a tsakani, sai jini yake fitowa amma ba wanda yake fitowa daga mahaifa ba ne ba. Saboda asali jinin al'adar jini ne ke zuwa cikin mahaifa, kamar cikin abin nan endometrium suke cewa. So idan ya taru kamar yana jira ne a fertilizing, kamar a samu abin maniyin namiji, sai abin ya samu wurin zama ya kuma samu abinci. Idan babu wanda ya sadu da matar ko kuma babu dalilin da zai sa ta samu ciki, sai wannan jinin ya zaganye ya fice ya bar wannan mahaifa. So wannan zubewar da yake shi ne yake kwanaki yake zubewa. To kaga kenan ihtimal idan ta dau ciki zai zama babu wannan jinin.
wannan misalin farko kenan, idan jini ya wuce misalin sai ta duba launinsa. Na biyu sun ce ana duba karnin wannan jinin. Misali jinin al'ada yana ɗan tashi haka kamar yana wari-wari, so idan a kwanaki 5 ɗin farko jini ya yi ta zuwa mata mai wannan yanayin yana ɗan tashi, sai ta ga ya wuce ya kai kwana 6, kwana 7, kwana 8, ta lura da warin jinin. Sautari warin na canja, madadin ɗan warin can da yake sai dawo yana karni, wanda karni dama kamar abu ne sananne wa sauran jine ne da suke jinin mutane, na jikin mutane, ba wa irin wancan da mahaifa ba. So da zarar ta fahimci cewa wannan jinin warinsa ya sha bamban da na farko, daga lokacin sai ta yi wanka da cigaba da sallah, daga lokacin da ta fahimci wannan bambanci. Sai wuri na uku shine suka ce kaurin wannan jinin, viscosity ko thickness, irin kaurin jinin. Asali jinin al'ada kaurinsa ya sha bamban da jini haka wanda ba na al'ada. Suka ce to da zarar ta lura cewa yanzu kaurin jinin abin nan da yana zuwa yana da kauri amma yanzu ba ya da kauri, to wannan yana nuna cewa na al'ada ya kare, sai wankan ta ko jinin yana zuwa kawai ta ci gaba da ibada. Sai wani abin nan misali na hudu, wanda mace idan ta gagara bambanta wannan jinin da yake zuwa mata na al'ada ne ko ba na al'ada ba, wasu malamai suke ce idan aka budu hanyoyin nan hudu bata iya bambancewa ba, so a lokacin sai a duba kwana nawa iyayenta suke ko yayyanta ko kannanta, sai a dora ta akan wannan karatu. Kuma kun ga wannan shine hukuncin mutahayyira. Mace mutahayyira ita ce wadda ba ta gane yaya jinin al'ada ce, kwana nawa aka yi, kwana nawa za a yi, shin ta yi tsarki ko ba ta yi tsarki ba. Abu na biyu a cikin hadisin mu kamar yadda zahirinsa yake nunawa shine cewa mace mai jinin al'ada ba ta sallah. Duk wanda jinin al'ada ya zo mata ba za ta yi sallah. Balma bayan idan ta yi sallah ba a karba ba, malaman musulunci suna cewa takunu ma'azura gaira ma'ajura. In ta matsa sai ta yi sallah da jinin al'ada za ta yi, bayan ba za a karba ba kuma tana da zunubi akan wannan fito na fito da sai da shari'ar Allah. So ubangiji duk yadda yake so a yi sallah, akwai lokutan da idan mutum ya yi sallar madadin ya samu lada sai dai ya samu zunubi. Ciki akwai wannan yanayin na jinin al'ada. Shi yasa yake da kyau mace ta yi iya kokari ta ga cewa wannan jinin lalle ba shi kafin ta yi sallah. Amma idan ta yi saboda shakku misali, saboda tana tsammani jinin ne ko ba shi ba, wannan kuma wani karatu ne daban a wani babin na daban. Sannan a cikin hadisin mu akwai batu akan cewa mace mai jinin al'ada asali za ta dawo yadda take ne ta dawo da sauran jama'a idan ta yi wanka. Mun gane, in ta yi wanka kamar yadda manzo Allah ya ce thumma ghusli wa salli, ki wanka ki sallah. Kamar yadda ya zo a Qur'ani kenan, Allah ya ce wa yasalunaka 'anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahharna. Allah ya ce kar a kusance sa har sai sun yi tsarki. Wannan tsarkin wanne ake nufi? Na farko, tunda Allah ya maimaita hatta yatahharna, to yatahharna cikin ayar wuri sau biyu Allah ya maimaita. Sai ce fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Wannan tsarkin na farko wanne ne? Wancan na biyu wanne ne? Kaman ba fahimce ni ba. Na'am? Sai jini ya ɗauke na farko, na biyu fa sai ta yi wanka. Sai mu ɗauka ba ruwa, wani yanayi ya sa babu ruwa, kwata-kwata babu. Na'am? To in aka yi taimama kenan za a iya yin abin da za a yi bayan ɗauke waje. Ƙwarai da gaske. So in ba ruwa ta yi taimama, bayan dai jini ya ɗauke za ta yi taimama, kuma za ta iya sallah da wannan taimama. Mijinta zai iya zuwa mata bayan ta yi taimama. Ba ta yi wanka ba saboda ba ruwa. Na'am? Hakkin Allah ya fi girma akan hakkin da zai yi. A wata riwaya na hadisin wanda Allah yake cewa wannan matar walaysat bil haida, jinin da yake zuwa miki wannan ba haida ba. A ce shekara 7 jini na zuwa, lalle ya wuce haida. Yace fa idza aqbalat al haidatu, idan jininki na haida ya zo, fatruki salata fiha, ki daina yin sallah a cikin wannan kwanakin. Wa idza dhahaba qadruha, idan kwatankwacin kwanakin da ya kamata a ce ina jinin al'ada suka wuce, faghsili anki dama wa salli, ki wanke wannan jinin sannan ki sallah, ci gaba da sallah. To bayan ta yi wanka ba sallah kaɗai za ta yi ba,
azumi na kanta, mijinta zai iya dawo mata, za ta iya dawafi na aikin hajji, sannan sauran abubuwa su biyo baya. hadisin mu na gaba malam yake cewa an Aisha radiyallahu ta'ala anha anna ummu Habiba tuhiba 7 sinin فسألت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن ذلك فأمرها أن تغتسل فكانت تغتسل لكل صلاة. حديث نبي كما دودة عائشة عليها رضوان الله تعالى تشي wannan baiwa Allah ummu Habiba nan malamai sun tattauna akan me sunanta. A ciki akwai babban malami al-Imam Daraqutni yarhamuhullah da shi da wasu cikin malaman musulunci suna ga sunan matar shine Habiba, ɗanta ne abin nan na sunanta Habiba, tana da ɗa kuma ana ce da shi Habib. Yake cewa a zahiri shine ya kamata su zamto ummu Habib, sunanta Habiba, kuma wannan Habibar mahaifinta sunansa Jahash, so ‘yar uwa ce ta Zainab binti Jahash da Hamna binti Jahash da Abdullahi bin Jahash da kuma Ubaidullahi bin Jahash. Wayannan duka sahabban manzon Allah ne. Ubaidullahi bin Jahash da shi aka yi hijira aka je Habasha, yana daga cikin mutane 4 da suka je da matayensu, da Ubaidullahi bin Jahash da shi da matarsa, da Uthman bin Affan da matarsa, da Abu Salama da matarsa, ta manta mutum na 4 wanda shi ma da matarsa, amma sauran suka je su haka tsurayensu aka tafi aka yi hijira zuwa Habasha. Sa'annan mutum na biyu cikin zuriyar wannan Jahash din shine Abdullahi bin Jahash, wanda Abdullahi bin Jahash din nan sanannen sahabi ne na Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Sa'annan akwai Hamna binti Jahash, wanda ita ma Hamna binti Jahash sahabiya ce ta manzon Allah alaihi salatu wa salam. Me za ku yi tunawa dangane da Hamna binti Jahash? Tana daga cikin mutane guda 4 da suka yi magana akan abubuwan da suka faru da Aisha, da aka dawo ana ce ka yanzu Aisha dai wasu abu kaza wannan abin da na alfasha da aka jingina wa Aisha. To sun ce Hamna ita ma ta yi batu a kayi, ba wai da sunanta yaɗa ba, ita ma irin batu na alhini da kuma nuna jin ciwon abu, sai yanzu mutane su zo su dinga faɗin abubuwa akan Aisha yanzu kaza aka tambaye ta me yake faruwa, ta ce ai duk gari ana nan ana ta batu Aisha kaza ba dan ta yada ba. To tana cikin waɗanda wannan abin ya faru da su, ko kuma ce shedan ya zame kafar su, kuma sun ce manzo Allah ya sa an mata bulala 80 na kazafi saboda wannan abin da ta faɗa, da ita da sauran jama'a an musu bulala akan al'amarin da aka ji cewa suna yadawa, saboda ubangiji ya wanke Aisha ya nuna wannan karatun babu shi. So Hamna tana daga cikin waɗannan halittar radiyallahu ta'ala anha. Sa'annan akwai Zainab binti Jahash, wanda matar manzon Allah ne, wannan sananniya, wanda ma'aiki alaihi salatu wassalam ya aure ta bayan Zaid ya aure ta. Zaid ne ko Usama? Zaid bin Haritha. So bayan Zaid ya aure ta, manzon Allah alaihi salam ya aure wannan baiwa Allah saboda ubangiji ya bata ta bane. من الله فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا. sai wannan ummu Habiba da muke da ita, wanda malamai suka yi batu akan in ma sunanta Habiba amma ummu Habib, ko sunan wannan ummu Habiban ita ce asalin Zainab, amma za a yi Zainab har guda biyu a gida. Sun ce wancan Zainab ta manzon Allah asalin sunanta Barra, manzon Allah ne canja mata zuwa Zainab, sunanta Barra. Manzon Allah ya ce wannan sunan akwai tazkiya shine kamar irin kai ka kowa, ma'anar Barra shine mai biyayya wa Allah subhanahu wa ta'ala, kamar irin su abubuwan da ake yanzu misali a ce wani Habibullah mai kaunar Allah ko wanda Allah ke kaunarsa, shi akwai tazkiya, mutum ya nuna kamar akwai wani abu na nuna shi na musamman, so wannan ya zama sunan mutum. Amma in Habibu ne ba matsala, amma Habibullah akwai matsala. Wasu malamai suna ga akwai gaskiya a ciki da ire-iren su, kamar yadda dai yan ashiya suna yawan sa sunayen. Sannan abu na uku wasu suna ga sunanta, wanda la'alla dai wannan shi ya fi a rinjaye cikin zantuttukan, suna ga
sunanta sunanta Fatima. wannan baiwa Allah take cewa istuhittu 7 sinin, nayi jinin haiba shekara 7. فسألت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم sai tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama an zalika dangane da wannan uku da Allah shekara 7 da na ambata a baya na Fatima shine na Ummu Habiba. So Fatima kawai jininta ne bai yanke ba kamar yadda muka karanta hadisin ta a baya. Take cewa da ta tambayi manzon Allah dangane da wannan fa amaraha an taga tasila, sai manzon Allah ya ce ta dinga yin wanka ko kuma ta yi wanka. Wannan wankan na me za ta yi? Saboda ta jima jinin al'adar kusan tana ga yaƙi yankewa, tana jira yaushe zai yanke a biya gagara. Manzo Allah tana gaya mara ce daga yanzu da ta gaya mara ta yi wanka sannan ta ci gaba da sallarta, saboda abin ba jinin al'ada ba. So wannan baiwa Allah fa kanat ta ga tasilu li kulli salati, ta kasance tana yin wanka a duk sallar da za ta yi. In za ta yi azhar sai ta yi wanka, in za ta yi la'asar sai ta yi wanka, magariba wanka, isha wanka, asuba wanka. Amma wannan abun manzon Allah ne ya sa ta iya abin da manzon Allah ya faɗi a maraha an sa da tasira, ya ce ta dinga yi wanka na wannan al'amarin da aka jima ana yi babu tsari. Amma ita fa kana daga bangaren tafiya daga tasilu li kulli salati take yin wanka a kowace sallah da za ta yi saboda tsantseni, saboda jinin bai gushe ba yana zuwa. To nan ne wasu malamai suke ga wannan matar ya halasta ta yi jam'us suri. Jam'u suri ɗaya ne daga cikin jam'i da ake na sallah guda 3. Akwai jam'u taqdim, akwai jam'u ta'khir, akwai jam'u suri. Jam'u taqdim shine a yi sallah lokacin ta bai yi ba, kamar yanzu bayan an yi sallar magariba sai a jawo isha a zo a yi. Wannan babu ingantaccen hadisi daga manzon Allah akan halatta ko ɗaya daga manzon Allah akan cewa za a jawo wata sallah lokacin ta bai yi ba a yi ta a lokacin ta farko. Amma jam'u ta'khir, sallah lokacinta ya tafi, a jawo ta a hada ta da wata wadda take biye da ita, wannan ya halatta manzon Allah ya yi shi. Ana zaune a Madina babu wani batun tsoro, babu wani batun bulaguro, babu batun ruwan sama. Amma wannan na farko manzon Allah bai taba yi ba a rayuwarsa. Kuma tabbas yin wannan abin duk da akwai zantukan malamai akan halaccinsa wasu babuka, amma mutane suna wuce gona da iri wajen yin jam'u taqdim, musamman a lokutan da ake da ruwa ko kuma gari ya yi duhu ko aka samu cafi. Amma zahirin karatu shine babu abin da ya inganta daga manzon Allah bai taɓa yi ba umuma, sannan ba abin da ya inganta daga manzon Allah alaihi salatu wassalam ko khulafa'uhu ar-rashidin akan yin jam'u taqdim a jawo sallah lokacin da bai ba. Kuma wannan ya saba wa zahirin ayat da Allah ke cewa inna salata kanat al-mu'minina kitaban mawquta, sannan ya saba wa hadisin da ma'aiki alaihi salatu wassalam yake cewa ai sallah fi miqatiha a lokutan su. Kuma wannan manzo Allah dai bai taba yi ba umman kamar yadda nayi ishawa. Jam'u ta'khir shine wanda muka sani, manzo Allah yayi wannan a wasu munasabobi idan yana cikin halin tafiya sai lokacin sallar azhar yayi yana kyale ta har sai lokacin da ya riski wurin da zai masauki sai ya hada azhar da la'asar. Ko kuma mutum na cikin tafiya lokacin magarba yayi na ce tafiya bulaguro wani gari zuwa wani gari, to zai iya jinkirtawa ba zai yi ta akan lokaci ba sai lokacin isha. Ila lokacin zai iya kaiwa karfe 8 karfe 9 har 10 lokacin isha ne a shari'a, to mutum zai iya tsayawa a lokacin ya sallar magarbarsa sannan ya hada da isha, wannan babu matsala. Amma jawo azan magarba a yi ta a lokacin isha wannan baya da asali a shari'ar musulunci. Sannan sai jam'i na gaba wanda muka yi batu a kayi na wannan matar jam'u suri, shine jam'i da ake hada salloli guda biyu amma kamar kusan kowace ana yin ta ne cikin mubutarinta, shine jam'u suri. Asalin suri shine kamar daga sura, hoto, so wani abu da yayi kama da yin sallah akan lokuta. Misali ba zan iya tuno karfe nawa ake sallar isha. Na'am? Dai 7:05 ba kira ba ku shiga sallah. Dai misali 7:05 ake sallar isha. Sannan sallar magariba ana yin ta 6 saura ne ko da 6 saura minti 5. So madadin a ce misali ana sanyi, matan nan a ce ta yi wanka karfe 6 saura minti 5 don ta yi sallar magariba, sannan 7:05 ta ƙara shiga ta yi wanka don ta yi sallar isha,
sai suke cewa a saman mata sauki sai ta wanka ɗaya sai sallah biyu da shi. Mun gane wannan in fa mun tafi akan manzon Allah ne umarci wannan wanka. Sai zanto lokacin sallar magariba ana ta kiran sallah ana sallah ba za ta yi ba, za ta zauna tana jira sai tab da lokacin isha. Da lokacin isha yana shiga da zarar an ga taurari sun fara fitowa, wannan ɗan jaridar da yake zuwa a ɓangaren da rana ke faɗuwa na yamma babu shi, mu ɗauka a ce abin yana fara shigowa ƙarfe 7 ko kuma 7 saura minti 5. To a daidai lokacin abin nan na isha ya shigo, amma dai an san an tafi an ban magariba, so kafin a kira sallah ko farkon wannan lokacin sai ke wankanta ta haɗa sallar magariba da isha. Kafin ta ƙare magariban nan lokacin isha ya riga ya shiga, sai suke ce mai jan usuri kamar kowace dai an yi ta a lokacin ta, amma an haɗe su a kamar wani ɗan lungu haka, sai zama an haɗa dai sallah amma kuma ba za a ce irin an ƙi yin kurci an yi wannan a farko an yi wannan a farko ba. So wayannan jam'in guda uku malamai sun ce mata mai istihada za a bata dama ta dinga yin jam'u suri, mun gane, saboda ya mata sauki wajen yawan wanka. Amma ma a zahiri ba buƙatar yawan wankan nan, za ta yi alwala kamar sauran mutane, sa'annan ta je ta yi sallah kamar sauran jama'a a lokacin da lokacin sallah yayi. Sai dai malamai suna ga za ta tare wannan jinin tunda Allah yana zubowa da yawa, wanda shine hadisin Hamna mace ta uku da take jinin al'ada take gaya manzo Allah, take manzo Allah jini yana yawan zubo mun baya tsayawa, manzo Allah ya ce ki tare shi. A batun sallah kuma ga yanda zaki, sai take cewa ya wuce batun na tare wannan jinin, ina sa na yi kunzugu, na sa duk tufafin da zan sa daure, sa abin da zan sa kamar yanzu a ce a sa fat, amma take cewa kankace me wannan fat din ya jiki ya fara bata mun tufafi. Tace abin ya wuce na, saboda kamar ka ce a yini mace tana bata fat kamar 10, ka san jinin ya kai inda ya kai, dole ma ta zama anemic saboda rashin jini. To muman take ga manzo Allah abin ya wuce, manzo Allah yace ta tare iya abin da ta tare ta yi sallah ko da jinin yana zuba. To amma idan abin bai kai wannan lalurar ba, san samu a tare wannan jinin, a je a yi sabuwar alwala sannan a zo a yi sallah, kar a damu da ko da jini yana zubowa. Kuma ta ba a baya mun yi batu akan salat, irin idan mutum baya iya control din wani abu da yake fitowa daga gaba ko daga baya, baya iya control din sa, zai iya yin sallah ko da abin yana fitowa. Misali yana abin nan fitsarinsa yana yoyo, baya iya rikewa, yayi iya yadda zai, ko da a ce samu minti 5 ba tare da wannan abu ba zai yi ba, in ya dan yi numfasa zai ruku'i jini zai fita, a abin nan fitsari zai fita. To wannan haka zai yi sallah, kawai ya jika wannan sa na ciki ya ci gaba da yin sallarsa ko da wannan yana zuba, kafin uzurin kuma ya kawo. Haka wanda yake da salat na iska, abin ya gagara tsayawa, lokacin sallah zai wuce, ya yi duk yan dabaru abu sun gagara, ya je kawai yana sallah yana busa, babu matsala. Sa'an nan haka mai bayan gari ko na abu shi ma duka a je mutum ya ci gaba da ibadarsa ko da abin yana fita, sai dai wannan ne kokari ya sallarsa a gida gaskiya. Sai ma bai kai ga bayan gari abin zai zama matsala wa jama'a. hadisin mu na gaba malam yake cewa na Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat kuntu aghtasilu ana wa rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min ina'in wahidin kilana junub wa kana ya'muruni fa attaziru fa yubashiruni wa ana ha'id wa kana yukhriju ra'sahu ilayya wa huwa mu'takifun fa aghsiluhu wa ana ha'id. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يتكئ في حجري وأنا حائض ويقرأ القرآن. حديث منا gaba daga Aisha kuma du alaiha radiyallahu ta'ala wanda ta kwashe hadisan babun gaba ɗaya Allah ya mata Allah ya tada ita. Take cewa kuntu aghtasilu ana wa rasulullah, tace na kasance ina yin wanka da ni da manzon Allah alaihi salatu wassalam min ina'in wahid, ni da manzon Allah za mu yi wanka daga baho ɗaya ko bokiti guda, abinda dai za a shiga da shi na ruwa ba wai kowa da ruwansa bane, bokiti guda ko baho guda ko daro guda, haka za mu zo muna wanka, ina ɗiba manzon Allah yana ɗiba sallallahu alaihi wa sallam. Tace kuma kilana junub, kowane ɗaya daga cikin mu yana da janaba, kowane ɗaya daga cikin mu yana da janaba. Me alakar wannan zancen da babin da muke yanzu? Ba ya da alaka. Shi yasa ƙarshen hadisin ya fi alaka da babin musamman da farkon hadisin. A nan babi na janaba mun yi batu akan janaba a baya.
to amma a gaba Aisha take cewa wa kana ya'muruni fa attaziru, manzo Allah yana umarta ta na yi ittizar. Ma'anar ittizar shine na daura mayafi ko na daura zani. Sali izar shine zani, duk abin da za a daura daga kunkuru zuwa kanta. Tace to manzo Allah yana umarta ta fa attaziru, asalin kalmar shine fa a'taziru ba da ainun ba, in ya zama da ainun ya zama da na nemi uzuri, amma fa a'taziru da hamza shine na daura izar, na daura zani. to amma ana haɗe abin sai a ce fa attaziru a hazafin sai hamzar sai a yi shadda a ta'un din farko. manzo Allah yana umarta ta sanya zani, daura zani a jikina fa yubashiruni, sai yayi mubashara. Mubashara shine fata ta taɓa fatar da jikina ya taɓa jikinsa, ko ko a ce da yake fasara mubashara. Na'am, runguma ogin da larabci ana ce da shi mu'anaka. Mu'anaka shine mutum ya rungumi wani, in kana shi ma wannan da kalmar unuk ne, shine bayan jikinsu ya haɗu wuyan wannan zai taɓa wuyan wannan, aka zo ta ɗan gefe haka ka ɗan kauce, dan ai ba zai yiwu ka rungumi mutum abin nan fuska da fuska ba, wani zai fasa wani hanci. to amma idan an yi sai ka ɗan gota shi ma ya gota, kowa ya samu wuri a kafaɗar ɗaya. so shi sai sa suke cewa abin mu'anaka shine kamar runguma haka. amma mubashara sun ce sautari ba a cewa mubashara sai idan fata ta haɗu da fata, ba ka da riga ba shi da riga sai a ce wannan abin mubashara. ce bashar ko dai kawai dai almuhim fatar ku ta haɗu, kuma ba wai ya zama wuyan ku ne ya haɗu, dai wuya ne ya haɗu mu'anaka ce. to amma wanda fata za ta haɗa fata ana ce da shi mubashara. so anan idan muka lura tun farkon hadisi da tace ya amuru ni fa attaziru, manzo Allah na umarta ta da sanya zane, ka san kenan sauran gurin babu tufafi, in gane. so manzo Allah fa yubashiru ni, sai sauran jikina manzo Allah ya rungume ni, ya sa jikinsa a jikina a sauran sassan jikina. wa ana ha'id, a wannan yanayin ina cikin halin haiba. kenan ba haramun bane mutum ya rungumi matarsa da take jinin al'ada, ko kuma ya haɗa jikinsa da jikinta dan tana jinin al'ada, wanda wannan ba mun yi batu a kansa a baya, sabanin abin da banu Isra'il suke gani kenan, da kuma sabanin abin da kiristoci suke gani na su suna wuce gona da iri a wannan babu. take cewa fa yubashiruni wa ana ha'id, manzo Allah sai ya haɗa jikinsa da jikina wa ana ha'id, alhali abin nan ne ina jinin al'ada. kuma mu kiyaye abin nan abubuwan da suka takaita da mata a larabci ba a sa musu ta'un. ba za ka zo ka ce wa mace ha'iza ba ka sa ta'un, in ce wannan kuskure. kamar yadda mace mai ciki ba za ka ce da ita hamila ba, sai dai ka ce wa mace hamil, dan asalin an san wannan ya takaita ne da su mata. sannan alhaid ma da ke namiji bai yi, baka bukatar in ka ga mace mai haida ka ce da ita wannan ha'iza ce, ka ce ha'id ba tare da ka kawo ta'un ba. in ce wannan shine larabci ingantacce, ba wanda ake sa ta'un. ce wa kana yukhriju ra'sahu ilayya, take ce manzo Allah ya kasance yana fito da kansa zuwa gare ni wa huwa mu'takif, alhali yana itikafi. fa aghsiluhu wa ana ha'id, na dinga wanke manzon Allah kansa alhali ina haida. in ba ku manta ba mun yi batu akan alaƙar masallacin manzon Allah da kuma ɗakin Aisha, gwargwadon abin masallacin nan da muke ciki. ina ɗakin Aisha yake? ai kakka ji shakka a yamma ne. ɗakin Aisha yana yamma da masallacin ma'aiki alaihi salatu wassalam. sannan daga nan akwai taga wanda daga baya aka samu wannan taga. ma'aiki alaihi salatu wassalam idan yana itikafi yana sa abin nan tantinsa, kamar yan rumfar da yake ta tsumma ta yadi. in an je kamfin ana amfani da tsumma aiko, so yakan yi wannan kamar tanti haka wurin da zai dan rufe, dan ana son wannan a cikin idan mutum ya shiga itikafi ya zama ko a cikin masallacin ba ya da alaka da sauran jama'a, sai ya dinga abin da zai na ibada a ciki. to yakan yi tantinsa wajen tagar Aisha alaiha ridwanullahi ta'ala. to manzo Allah in ya buƙaci yana itikafi ya buƙaci taje kai, yana mika kansa ya mata magana ya ce ta taje ma. kuma kaga wannan yana nuna dan mutum ya fitar da sashensa daga itikafi, matukar shi dungurungun ɗinsa bai fita ba, har yanzu ba za a ce itikafinsa ya ɓaci ba. saboda idan mutum ya fita suna ce itikafi na ɓaci idan mutum ya fita daga
wurin itikafin sa babu wani uzuri ya tafi gida, to nan manzo Allah kansa ya mika. In kana kai ne mutum ne amma da yake bai fita ba sun ce wannan babu matsala, wa ma ya ce manzo Allah hukunci akan abin da yake sallallahu alaihi wasallam sali babu. To a cikin hadisin mu dai abin da yake karantar da mu abubuwa guda uku masu muhimmanci. Abu na farko shine halastin mutum ya wanka da matarsa, kuma mun yi batu akai a baya cewa wannan babu wani batun zafafawa. In mutum ya ce gaskiya ba zai iya yin tumfur daga shi sai ita ba, haka yana dan jin nauyin abubuwa a kyale shi, abu ne da ba tilas bane aflan, ko kuma la'alla ita bata nutsu da a ce wannan abun ba, duk da dai tana matar mutum babu matsala, amma mu sani shari'ar musulunci bata haramta wannan al'amarin ba. In fact ma babu wani dalili da ya hana mutum ya ga al'auran matarsa ko ta ga al'aurarsa. Duk hadisan da suka zo a wannan babin cikinsu akwai duk wanda yake ganin al'auran matarsa Allah zai jarrabe shi da makanta kafin ya mutu, wannan hadisin kansa shi ma matacce ne, so babu batun a ce za a kafa hujja da shi. Sannan abubuwa da yawa sun zo a wannan babu, ciki wai akwai hadisin Aisha da ke cewa tun da nake wallahi ban taɓa ganin al'auran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan hadisin shi ma hadisi ne da bai inganta ba, ko ba a kafa hujja da hadisi da yake da'ifi. Bal abin da ya tabbata shi ne Aisha ta yi wanka daga ita sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan a hadisin da muka karanta a baya da na Aisha da na Maimuna sun yi nuni akan manzon Allah sai da ya wanke gurin da yake da janaba kafin ya fara wanka. So wannan labari ya ba su, duk da suna tare da shi a banɗaki kalla. So babu dai wani abu a tsakanin abin nan ma'aurata dan sun ga al'aurarsu. Cewa kana ya amur abin nan darasi na biyu a ciki shine halaccin mace mai jinin al'ada a rungume ta, mijinta ya rungume ta, wanda wannan kamar yadda muka yi ishara daga cikin abin nan karantarwar musulunci. Wasu malamai kamar malamanmu na malikiya suna ga ba za a yi wannan al'amarin ba. Idan mutum yana in mace tana jinin al'ada ko namiji yana azumi, suna ga saboda gudun abubuwan da za su iya zuwa su dawo, kawai abin da ya fi mar kada ma wani abu ya haɗa shi da matarsa. So in yana azumi kawai ya dinga cin guna, yana cin magani, yana ɓata rai, saboda kar wani abu ya zo na a ce za a yi raha ko har za a haɗa shi. Balma wasu daga cikin masu ɗan sauƙi a mazhaba suna ga in saurayi ne bai halarta ba, saboda saurayi ba iya mallakar sha'awarsa a wasu lokuta. Amma idan dattijo ne ko kuma ya ɗan jima haka, irin tsohon hannu ne a cikin aure, suna ga wannan bai da matsala, zai iya rungumar matarsa haka kawai, zai rungume shi wuce kamar ma bai san me ya faru ba. To amma dai umuman shi ne ya halasta kai tsaye, duk da Aisha da ta kawo hadisin manzon Allah yana azumi yana rungumar su ko yana sumbatar su, take cewa wa kana amlakakum li irbihi, manzon Allah ya fi kowa cikin ku mallaka sha'awar. So idan mutum ya san zai yi mallaka sha'awar sa fa bai hawa ne ma, in ba zai yi mallaka ba kar yayi. Mallakar sha'awa shine kar abin ya kai zuwa ga saduwa diyan da za a yi, sawa'un yana azumi ko kuma matar tana jinin al'ada. Duk da yin azumin ta ɗauyi ne mutum zai iya karyawa. Asar ya zo daga Abdullahi bin Umar alaihi ridwanullahi ta'ala, yake cewa haka kawai wani yini ya so ya karya azuminsa ta hanyar kusantar iyalinsa, ba dama ana hana ci da sha bane ba da jima'i da sauran abubuwa. To duk wanda mutum yayi da sunan azuminsa ya zo ƙarshe, irin da shi zai sha ruwa in ce karatun yayi. Misali aka zo shan ruwa kace kai ba za ka sha ruwa ba, kai yanzu tuwo za ka ci. Almuhim da so ake a karya azumi ko sai ka ci tuwon. Sa'annan yake cewa to shi yanzu ba ci ba sha ba, da wani karatun daban zai yi. Ke kawai lokaci ana kiran sallah sai ni faci matarsa da ke. So umuman ko da wannan babu wani abu na inkari a ciki, ko kuma a ce mutum ya yi wani karatun daban, musamman ma da an samu sahabin manzon Allah mai kokarin koyi da ma'aiki alaihi salatu wasallam abubuwan sa yayi. A ƙarshe a hadisin mu shine manzon Allah alaihi salatu, Aisha take cewa ita tana taba jikin manzon Allah yana itikafi. So umuman karkashin wannan akwai abubuwa da ya kamata mu diba, zan so mu kai su karshen babun mu insha Allah. Hadisin mu na gaba wanda mun karanta shi, Aisha take cewa radiyallahu ta'ala anha, manzo Allah ya kasance yana kishin gida, shine al-istika. Malamai sun ce ittika yana zuwa da siga biyu.
akwai ittika. Almuhim dai kawai ittika shine mutum baya kan mazaunansa, mun gane, baya kan mazaunansa. Zai iya zantowa ya gina ne a gefe, ana ce wannan ittika, kamar mutum ya irin ko kwanciyar magirbi ko wani al'amari. Sannan zai iya kamar jingina da bango ya zame a zama yana kan kamar bayan, ban ga wanda ya bada sai in ce kamar yadda wani wannan misalin abin da wannan dan uwa yayi, to a iya ce da shi ittika shine kamar kana zaune ka jingina amma asali ba ka kan mazaunan irin ka ji kamar kana kunci amma ba zama kwanciya. To ana yin sa ta gefe, ana yin sa ta baya. Take cewa manzo Allah yana kishin gida akan cinyarta wa ana ha'ir, ina hayalin ahaiza a wannan lokacin. Fa ya qara'ul Qur'an, sai ya karanta Qur'ani akan cinyata. Amma wannan ittika tana nufin manzon Allah yana dora kanta akan cinyarta, tana jinin al'ada ya karanta Qur'ani sallallahu alaihi wasallam. To ne yana nuni akan halaccin wannan yanayin. Sannan yana nuni akan halaccin a karanta Qur'ani a cinyar mace mai jinin al'ada. Mas'ala, ya halatta mace mai jinin al'ada ta karanta Qur'ani? Abin da ya farin jaye cikin zantukan malamai shine ya halatta. Abin da ya farin jaye shine ya halatta. Dan hatta a malikiyya abin da suke cewa shine za ta iya karanta wani juz'i ko kuma ta karanta wani abin da za ta yi da neman tsari haka, kamar karanta ayatul kursi. Ayatul kursi kalma nawa ne a cikin ayatul kursi? Na'am? Yana da yawa, ya kai 1000. Kalmomi a cikin ayatul kursi sun kai guda 50, bal guda 50. Jumla guda nawa? Jumla mubida guda 15. Sannan tana da kalmomi guda 50. Adadin abin da ayatul kursi take da shi ya fi ka hada suratul ikhlas da suratul nas da suratul falaq da sura, ya kai ka hada wayannan kafin ka samu abubuwan da ke cikin suratul abin nan ayatul kursi. Kuma aya ce guda ɗaya ko? Sannan ga ayatul dayn, ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubu. Ta kai layi nawa a musaf? Shafi ɗaya layi nawa ne? Mun yi batu akan abin nan kwarai daga cikin Usman. Layi 15 ne musafi. So mun dai ana samun irin zaka ga wata aya ɗayan ta wuce wasu surorin. Shi yasa hatta su a tsarin da suke cewa ba laifi ta karanta aya ɗaya, su wata ayar ake nufi. Qaf aya ce, nun aya ce, ha mim aya ce. So idan muka ce aya ɗaya wacce aya ɗayan cikin ayoyin Qur'ani, yasa suka ce wannan tabarus din da aka samu da tanaqud yasa kawai za a koma shin sahabbai ko wanda suka zo bayan su suna karanta Qur'ani, suna haiza suna karanta Qur'ani, so kawai a saki za a iya karanta Qur'ani. Mas'ala ta biyu shine ya halatta da taba, wanda wannan malamai suna ga sai tsantseni wajen tabawa saboda ba ta da tsarki, kuma rashin tsarkinta babban kari in gane. To amma duk da cewa ana ganin sai tsantseni, amma shari'ar musulunci bata haramta wa arni wanda Allah ya kira shi najasa taba wani sashi na Qur'ani ba. Allah ya faɗi innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hada. Ya zo a hadisin Abu Sufyan alaihi radiyallahu ta'ala cewa manzon Allah ya rubuta takarda zuwa ga Hirakla, wanda arni ne sanan balma gurin ba musulmi gaba daya. Ya rubuta takarda ya sa aka kai wa Herakla. Abin da ke cikin takardar, aslim taslam yutika Allahu ajraka marratayn wa in abaita fa inna ma alayka ismal arifiyina. Manzo Allah yake cewa yace qala Allah ta'ala ya ahli kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah azza wa jalla. Kaga ayar Qur'ani ce manzo Allah ya rubuta wa arni, ko yasa aka rubuta a takarda wa arni yace a kai mai. To shi yasa Imam Bukhari yake ga idan har manzon Allah zai sa a kai wa arni takarda cikin ta da sunan Allah, min babi aula wanda asalin ta musulma ne, ba wanda ya taba ce da ita najisun ne ita. Ko mun karanta a baya hadisin Abu Hurairah cewa innal mu'mina la yanjus, a wata riwaya innal muslima la yanjus. To babu abin da zai sa a ce haka kawai wata mata ba za ta taɓa Qur'ani ba. To amma dai gaskiya zai kyauta a dinga tsantseni a nan, sai dai idan tana da wata jarrabawa ta Qur'ani ko tana cikin tilawa wurin ya makale mata ta nemi abin ta rasa, ko kuma
wani dalili da zai dan zama akwai buƙatar hakan in gane sai ta yi amfani da Qur'anin, kar ya zama kawai kamar yadda za ta yi ga halin da ba ta cikin jinin al'ada. Duk da ma yanzu ana da abin nan haka na Qur'ani wanda hukuncin Qur'anin da ke cikin waya baya hawa kan Qur'ani wanda yake hard copy haka da ake amfani da shi. Hadisin mu na ƙarshe insha Allah. Malam yace an Mu'adha bint Abdullah radiyallahu ta'ala rahmatullahi ta'ala alaiha qalat sa'altu Aisha radiyallahu ta'ala anha faqalat فقلت ما بال الحائض تقضي الصوم ولا تقضي الصلاة فقالت أحرورية أنت فقلت لست بحرورية ولكني أسأل فقالت كان يصيبنا ذلك فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة. حديث من معاذ بنت عبد الله عليها رحمة الله تعالى كان جمكين تابعي رامي بتوى كانت بصبو دين لوكتي take cewa na tambayi Aisha alaiha radhiyallahu ta'ala dangane da wani al'amari. Ga tambayar tace nace da ita ma balul hayya, me ya samu mata masu jinin al'ada, me matsalar su da taqdi sawma wala taqdi salat, za su rama azumi amma ba sa rama sallah. Inda misalin da muka bayar a farkon karatu, in mace dai kwana 5 tana jinin al'ada, babu wanda yace za ta rama sallolin kwana 5 din nan sai khawarij da wani sashe na yan shi'a. Amma a cikin malaman musulunci kusan ittifakin malaman musulunci gaba daya tafi akan ba za ta rama sallah ba, sallolin nan sun wuce kuma ba za a rama su ba. Wannan shine saukin da ɗan namiji bai da shi a rayuwarsa. Daga ran da ka fara sallah to ho babu kai ba dainawa. In ka daina sallah to ka daina numfashi ko baka da hankali. Amma idan kana cikin hayyacinka kana numfashi, sallar nan buga ta za a yi ta yi. Kuma nan gurin ne har manzo Allah ya ce nan gurin maza suka fi mata. Kuma kaga wani abu ne da bayan da mata za su yi. Nan an fi su. Idan ma sun ce za su yi sallah mun yi karatu a baya cewa zunubi za su samu madadin lada. So kaga dole a dakatar da sallah a wannan. Kuma ka zo ka hada wanda ya yi ta yi da kuma wanda an dai bashi ladar da ta bai yi ba. So ba za dai su zama ɗaya ba za ne. Sai sa manzo Allah yake cewa suna da naqasu a addinin su. Ba wai don wani abu ba, Ubangiji ne ya sa musu wannan naqasu. So ba wani abin da za a zage su ne aka yi ba, amma dai su karɓi wannan a matsayin cewa wani nasu ne tabbas suna kasa. Wanda bai karɓa ba, wanda bata karɓa ba kuma yadda su gaba da yin sallah ta fuskanci ubangiji da wannan ta ga abin da zai faru. Take cewa me yasa suke rama sallah ba sa rama, suke rama azumi ba sa rama sallah. Sai Aisha ta tambaye ta take cewa a haruriyatun anti, shin ke ba haruriya ce? Menene haruriya? Harura sunan wani gari ne da tsakaninsa da Kufa, yana Iraki a yanzu haka, tsakanin garin da Kufa ta Iraki sun ce kilomita 3 ne da 'yan ɗugu haka, saboda sun ce mil 2 ne tsakanin garin da Harura, tsakanin Kufa da Iraki da abin nan da Harura a wancan lokaci. Kuma wannan garin gari ne da Khawarij suka yi sansani a wurin, wanda suka yaki Ali bin Abi Talib, suka kafirta shi, suka kafirta Muawiya bin Abi Sufyan, suka kafirta da dama daga cikin sahabban manzon Allah alaihi salatu wassalam. So garin da suka yi sansani suna ga sun fi kowa imani, ba za su zauna a cikin mutane ba, za su koma gefe su yi rayuwa irin tasu wadda ta dace da su ba ta dace da sauran jama'a ba. Suna kamar da yadda Khawarij suke a farko haka suke a yanzu, shine suna ga ba za su zauna a cikin jama'a ba, za su je su sansani a wani wuri su zauna su dinga ɗabbaka shari'ar Allah a tsakaninsu kamar yadda suke so. Sannan suna kaza, suna abubuwan da suke yi suna yin su a wannan gurin. So mu su ma sun fita daga cikin jama'a suka zo wannan gurin Harura suka yi sansani. To sai ya zama kamar sanannen abu ne sai a cewa mutum ba harure idan ana ga yana da wani burbushi na aqidar Khawarij ko da bai je wannan garin ba. Mun gane su kamar abin nan wata sifa ce amma ba tilas ne ma mutum ya je wannan Harura din ba. To Aisha ta tambaye ta ce a haruriyatun anti, ba haruriya ce? Me yasa Aisha ta tambaye ta ta san cewa Khawarij ne kadai ba sa yin ba sa abin nan suke hana matan su ajiye sallah a wannan yanayin. Kuma abin da suke kawa a hankali zaka ga abin ya kama hankali, saboda hankali wani lokaci wawa ne. Take za su dinga cewa mu da za mu je filin daga muna yaƙi a harbo mu harba
a tare mu tara, jini na zuba a jikin mu amma ubangiji bai ce mu ajiye sallah ba, ke kawai kina zaune dan jini ya fito ta wuri ce ba za ki sallah ba, ce wannan ba zai yiwu ba. Mu bala'in da muke fuskanta ya fi naki, ke kawai jinin ne yake fitowa, babu tsara, ba duka, ba barazana, amma mu ga kaza, amma Allah yake gaya manzo Allah wa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salah hal takun ta'ifatun minhum ma'a, cewa har aka kawo batun salatul khawf. So idan mu ba za mu ajiye sallah a can ba, kuma ka san da masu yana da yaki ne da zubar da jini, so idan ba za mu daina sallah a can ba dalilin da zai sa ki ce ba za ki sallah ba, to suna tilastawa matan su sai sun yi sallah. Shi sa yake da kyau in baka san wata aqida kar ka san ta haka a bakin titi, ka karanta su. Idan ka karanta ka san wannan abun ko ka ji gurin malamai, ko da wasu za su fito da aqidar amma ba su fito da abubuwan gaba ɗaya ba, za ka ga a hankali suna bibiyar magabatansa akan duk abin da magabatan suka ɗora su a kai. Yanzu sun ɗauka kaza, an ji masu ƙara ɗauko kaza, an ji masu ƙara ɗauko kaza. A ƙasar nan aka yi batu akan lokacin da wasu suke cewa sharri ake musu, wai suna zagin sahabbai, suna cewa wallahi sharri ake musu, ba sahabin da suke zagi. Yanzu har ɗan ƙarami a cikin su irin titi iri sabon shiga a ciki yana iya rubutawa a shafinsa na Facebook ya zagi wani sahabi kai tsaye, irin abin yanzu ya fito fili. To amma da farko cewa za a yi ba a wannan al'amar. To amma idan ka riga ka san aqida a karance, ko da ba su fito da sigar da aka san su ba, ka san dama suna oleta nan gaba nan kusa ko nesa sai sun fito sun bayyana wannan abun a lokacin da suka ga sun samu abin nan yanayin da za su iya fito da wata guba daga cikin gubar da suke kunshe da ita. A ƙarshen dai hadisin Aisha da su tambaye ta take cewa ni fa ba kawarija bace ba, kawai tambaya sai ta kawo nake tambaye ki wannan al'amarin. Sai Aisha take cewa kana yusibuna zalika fa numar bi qada'i sawm wa la numar bi qada'i salat. Wannan jinin yakan same mu a lokacin manzon Allah, sai a umarce mu da mu biya azumi ba a umartar mu rama sallah. To wannan ya isa ya zama hujja ko wanda Allah ya sa an yi ko kuma ya hana a yi ko bai ce a rama ba. Kuma karkashin hadisin nan akwai darussa da yawa, za mu haƙura da su gaskiya, wata munasabar ta samu tattauna a kai a gaba. Insha Allah za mu tsaya nan. Allahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda ya yi nuni ga wani alheri yana da kwatankwacin ladan wanda ya aikata.